bayan wannan ta kwanta, Aliyu ya sake dawowa bayan shekara 3 a 1888 nake tsammani. Shi ba ne aka bar ligita ba, aka zo aka sa mana gaya da dutse da ralo cewar su kare mu, kamar yadda nan Bauchi suka sa ta humba da ake. Ita nan gina fa kamar ka samu kwai ne ka sa shi tsakanin watsu, kudu ga Bauchi, arewa ga Kano, manya-manyan dauloli ne. Nan bangare ga Katakon, nan haka ga Zaria, muka zo tsakiya muka shiga wannan. To, lamba aka ji aka fata-fata da gaya, aka kashe Garba mai joni-joni, aka je Rano, aka yi fata-fata da Rano, aka kashe Aliyu sarkin Rano, duk mutane. Amma mutanen nan sun jefe mu, su Fulani, Sokoto da Kano sun jefe mu da Bauchi. Duk wani abuwa da muke yi ba ma tattalin cire-cire, ba ma tattalin kare ƙasa, a ƙara ƙasa, sai dai in ba don haka ba, don wannan kuskure da aka yi ba, a yi da rigita cin manyan daulolin arewa. To, sai aka shirya kuma a wajen 1890 da Zaria da Bauchi da Katagun da Hadeja da Kano da Jama'are da Misau a zo a yi wa dangi jamu. To a nan gayyatar da Bauchi da Kano suka yi wa waɗannan sarakuna, ita ma ba ta samu shiga ba, lokacin Turawa sun fara bullowa kai. To wannan shi ne a taƙaice kwaramiyar da kakanninmu suka yi kafin a kafa wannan daula. Bayan da haka wannan masarauta ta kunshi sarakuna 15, kamar yadda na gaya maka Malam Hamza shi fara zuwa, amma kafin daular nan ta kafu sai 1940 da wani abu, amma mun zo tun kafin sai 1800 da wani abu, mun zo tun wajen 1820 da wani abu ko da 30 da wani abu. To aka fara sarautar nan, shi Malam Hamza aka ya sami yardar jama'ar wannan yanki da Ningi ya zama shugabansu zuwa 1950.
daga nan ƙanin sai ya samu malam ahmadu 1865, malam hamza 1847 zuwa da 50, malam ahmadu 1850 zuwa da 55, malam abubakar dan maje 55 zuwa 70. daga nan a sayu na karami 1870 zuwa 1886, sai abubakar gajigi 1886 zuwa 1890, sai usman ɗanyaya 1890 zuwa 902, sai mahmuda haruna 902 zuwa 905, malam musa ɗan gwido 905 zuwa 907, sai mahmuda da na biyu 908 zuwa 915, sai audu mai fatima 915 zuwa 922, sai zakarai ɗan kaka 922 zuwa 923, sai adamu ɗan toro ɗan yaya 923 zuwa 955, sai haruna daci turawa 955 zuwa 957, sai abdullahi adamu ɗan yaya da 57 zuwa 961, sai ibrahim guraba ɗan mahmuda 964 zuwa 977, sai kuma mu da muke kai saboda lokaci har yanzu sai illa masha Allah. Yanzu Kano da ba 'yan uwanmu ne, Bauchi kuma duk abubuwan da aka yi da su yanzu ma muna da auratayya da 'ya'yanmu da 'ya'yansu a gidanmu. Da ba Bahaushe yana ce ba faɗa sai wasa.